mu ba ma tsoron wani kora tura daga me suka isa su yi mana, mu muna tare da Allah. Tura da suke ganin suna da makamai da sauran kayan aiki duk shirme ne. Kawai ana ta ɓata mana tafiya a ce wai diplomasiya waye shirme, kawai ana zaluntar mutane. Mutum nawa suke yin karatu ga sunan da komi sun ji jami'a sun wannan amma zaune ga banza. Barkan ku dai da wannan lokacin Afirka Hausa TV ko ina maku fatan alkhairi. Allah ya taimaka, Allah ya rufe asiri. To masha Allah. Dangance da koran Amerika daga Afirka ko daga Niger. Ni sunana Usman Iliya daga mazaunin Abuja kuma ɗan Niger ne. To ba ma iya wannan zan yi magana a kan shi ba. Domin Allah mutane sai ka ji ana magana da wani profeso a kafar yaɗa labarai yana jin tsoron wai turawan nan suke tallafa da mu ko wani abu. Kawai sai ka ga mutum kamar ya san Allah amma sai ka ji yana faɗin tura in aka rabu da su ai Niger za ta wulakanta gashi ba ai bai kamata ba. A matsayin mu wanda muka san da Allah, matsayin mu na musulmai, tsayayyin musulmai masu kalmar shahada, mun koma muna tsoron wasu abubuwa can. Allah fa yayi mu, Allah yake rike da mu ba wasu mutane ba. Amma mutane sai ka ji ana hira da wanda ya kai matsayin profeso ko shine mai sharhin siyasa a yanki kaza ko shine mai sharhi a siyasar duniya, amma sai ka ji ya ce yana magana ai wannan abu da matakin da Niger ta ɗauka ba zai haifar mata ɗa mai ido ba. Turawan nan kuma su suke kulla mana makirci, su suke sa ake kallon mu a duniya matalauta. Lalle ba mu kusa da teku amma rayuwa ce kuma muna yin ta. Wani ma bai san ma Niger ɗin ba sai ka ji yana furta wasu kalamai, ba su san Niger ɗin ma ya ta kyau, ba su taɓa zuwa ba su taka ƙafa suka je suka gane ma idan su, sai ka ji suna ta faɗi abubuwan da bai kamata ba abin da mutum ya sani. Mun ki tsaya mu dogara ga Allah. Turawa mu muna tare da Allah ne, ba wai muna tare da turawa ba ruwanmu da magana turawa. Kawai mun tsaya ga Allah ne, mun dogara ga Allah kuma muna ta addu'a Allah ya kama mana mu tsaya da kafafunmu mu samu incinmu, ba wai wasu turawa ba. Mu ba ma shakka kora turawa daga Niger, ba ma shakka kora turawan yamma, Faransa, Jamus, suwaye dukkan mu ba ma shakka. Dan munafici ne kawai suke kulla mana ba wani abu ba. Kuma yanzu da suka yi lokacin da aka yi juyin mulki suka ce ba sa tare da mu. Yanzu sun ga tafiya ta taho kuma sun koma su suke dawowa da kansu suna tare da mu. Kenan kaga akwai wani manufa wanda suke tattare da ita, wanda suke wani manufa a Niger. Ai mu kawai mun riga mun dogara ga Allah. Allah ne zai mana komi. Abinda Allah ya nufa ya kamata ma su gane mutane. Duk wani mai sharhi, wani profeso, wani masanin siyasa, wani masanin kasashen Afirka, duk sai ka ji ana hira da mutum wani mai ilimi amma sai ka ji ya ce ai abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mu ba ma tsoron wani kora tura daga me suka isa su yi mana, mu muna tare da Allah. Wanda yake tare da Allah tura da suke ganin suna da makamai da sauran kayan aiki duk shirme ne. Mu muna tare da Allah kuma mun samu shugaban ƙasa tsayayye wanda zai mana aiki ko yanzu ya sabka. Ballantana insha Allah sai yayi abin da ya kawo shi a Niger. Kawai ana ta ɓata mana tafiya a ce wai diplomasiya waye shirme, kawai ana zaluntar mutane. Mutum nawa suke yin karatu ga sunan da komi sun ji jami'a sun wannan amma zaune ga banza. Ba wani ci gaba a siyasai. Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya rufe asiri.